ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Sabuwar magana, rikici ya barke a masana'antar Kannywood. Amma dan Allah kafin mu kai ku zuwa ga labarin, ku danna mana subscribe da alamar like. Mun gode. Rigimar ta faru tsakanin jarumai biyu, jaruma Momi Gombe da kuma jaruma Aisha Izzatu. Idan ba ku manta ba masu kallo, can a baya jaruman kaf a cikin Kannywood bawa inda ya kai su yin abota. Hakan ya jefa mu a cikin wani tunani. Ko me ya haɗa su jaruman faɗa? Shi ne ba mu sani ba. To sai dai mu ce Allah ya kyauta.